me ya kawo ki nan? Me ya kawo ki nan? Wurin kawata na zo. Kawaki? Eh. Ƙaryar banza ƙaryar wofi. Wace ce kawaki da za ta zo? Wace kawaki ce za ta zo gurinki ta ce ki zo ki same ta a hotel? Kawata ce ta zo garin nan ta buga min waya ta ce tana nan shine na zo wurin ta ziyara. Ita kawata rasa inda za ta zo ba za ta zo gidanki ba sai ta zo hotel ta ce ki zo ki same ta? Ƙaryar banza ƙaryar wofi. Kin zo fasikancin ki? Ki ce dan kin ji na ce bana gari? Kar ka kuma jifata da kalmar fasika. To ƙarya ake miki? Ƙarya ake miki? Na dai gaya maka ka daina gaya mu. Zan yi kwallo da ke Allah kin ji na gaya miki. Munafika. Billahi allazi la ilaha illa wa idan ka ƙara gaya min kalmar fasika na rantse da Allah ba zan yadda ba. Alhaji, da Allah kuna hayaniya yawa kuna damu customers din mu. In wani matsala ne ku je waje ko daki ku resolving issues din. Abun borin kunya ce min kai fa kai tafiya ce min kai fa tafiya kai. Ai gwada ki nayi nace miki nan.